sahabi ne ke fadi yana girmama al'amarin ne kana mun ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma idan an ci abinci mafi yawa lokacin hikimomi da kuma bayanai sukan fito yace bayan cin wannan abincin sai an ci abincin tare da wato sahabin manzon sallallahu alaihi wasallam Abu Ubaida ibn al-Jarrah sai Abu Ubaida ya tambayi manzon sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullah hal ahadun khairun minna kadan ana yana daga cikin santigo wace abinci ya koshi Abu Ubaida ibn al-Jarrah yana daga cikin mutane goma da aka mushara da aljanna shin akwai wani mutum daya wanda yafi mu akwai wani wanda yafi mu ma'ana yana nufin bayan wucewar mu a matsayin nan namu akwai wani wanda zai zo yafi mu sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa yace cewa ƙwareku yace qaumun ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni wasu mutane ne wanda za su zo bayana za su yi imani da ni kuma ba su gani ba kaga sai wannan yake nuna daga cikin abubuwan da ake alakanta su wajen nuna falala na wannan sura cewa imanin zai fito bisa ga babin masu yin imani kamar yadda zamu zo nan gaba a wajen babin fasara imani da gaibi hakan nan malamai sun nuna akwai hadisai da dama wanda ke nuna muhimmancin wannan sura tare da suratu Ali Imran cewa waɗannan surori za su zo a gobe alkiyama domin su ceci ma'abuta karatunsu za su zo kamar wasu wato girgije guda biyu ko kuma kamar wasu inuwa guda biyu a har ya zuwa wato ƙarshen hadisin da sauran dai hadisai waɗanda suke nuna falala da muhimmancin wannan sura manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta suratul baqara domin wato a karanta ta akwai albarka sannan kuma a barinta akwai hasara sannan kuma waɗanda ba su wato jigishiri ba ba za su iya su karanta ta ba waɗanda ba sa iya dagewa mazaje waɗanda ba sa iya dagewa ba za su iya karanta suratul baqara ba balle su fahimci abin da ke cikin ta ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana dace da karanta ta da kuma fa'idanta da abin da ke cikin ta ubangiji yake wannan littafi ne babu kokanto a cikin sa shari'a ne ga bayin Allah masu takwa kamar an yi tambaya su wani ne almuttaqin nan ka karanta الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك الذين يؤمنون بالغيب وبنجي مدوكين سركي سي بعد امسر المتقين واتو ماسو جن صوران الله wannan sifofin sa ne ake son a ambata anan duk da yake malamai sun ce wakilci ne ba a ce sun zama dukkan sifofi ba sai dai ana fatar duk wanda ya sifanci da waɗannan sifofin da za a ambata a waɗannan ayoyi ya zama zai samu waɗancan sifofin da aka ambata a wasu ayoyi waɗanda ba wannan ba kamar yadda zamu gani a cikin suratul Ali Imran fadan ubangiji madaukakin sarki wa sarihu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu a'iddat lil muttaqin kaga almuttaqina anan sai aka ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra' wal kadhimina min ghayri wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru allaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun wadannan suma ana dada su bisa ga fadin wadannan sifofi da za a karanta sifofin masu imani masu takwa wadanda su ne ake ce ma wato azalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alqur'ani shari'a ne ya zuwa gare su su ne waɗanda suka yi imani da ghaibi malamai suka ce menene ghaibi alghaibu ma ghaba an hawas alinsan ghaibi shine abinda duk ya faku daga alhawas abinda mutum baya iya tabawa ko idan sa baya iya gani bakin sa baya iya dandana hancin sa baya iya sansana wannan shine ake ce ghaibi kuma ghaibi yana wato zama ba ghaibi ba a lokacin da Allah ya bayyana da shi kuma gaibi yana bambanta a tsakanin mutane ɗaiɗaikun su wani abu zai iya zama gaibi a gurina amma a wajen wani ba gaibi bane ina fatan an fahimta kamar misali yanzu a masallacin nan mutum ya ɗaga ido zai ga fanka guda huɗu ne kuma haka ba amma kafin mutum ya shiga masallacin nan sai ka tare shi a waje ka ce mishi wai masallacin nan fanka nawa ne zai iya faɗa maka ba zai iya ba to kaga shi a wurin shi gaibi ne amma a wanda ya yi ilimi ya ake a yi ilimin a gane yawan fankan masallaci shine a shigo a kirga ina fata an fahimta da wannan ne kuma za mu yi raddi ga mutanen da suke da'awar cewa wani abin da ake cewa gaibi ne ba gaibi ba ina fata an fahimta wato
duk lokacin da Ubangiji ya bayyana da ilimi akan abu ya zama Allah ya sauƙaƙe ma mutane, to daga lokacin ya zama gari ba. Amma in ba a kai gare shi an sani ba, yana nan a musulun sa gari. Fadin Ubangiji madaukakin sarki, inna Allaha indahu ilmus sa'a wa yunzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksubu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimul khabir. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya fassara su, yake cewa sune fawatihul ghaibi wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Sai mutane suke cewa da aka ce Allah shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa, sai aka ce to ai yanzu likitoci suna gwadawa, sai a gwada sai a ce ma matan na da ciki, sai a gwada sai a ce namiji ne, sai a gwada a ce mace ce, sai a gwada sai a ce wata kaza ne, sai a gwada sai a ce ga EDD, ko ba haka ba? Amma su ma din likitocin cewa suka yi EDD, ina fata an san me ma'anar EDD, expected, ko ba haka ba? Expected date of delivery. Ba su ce lallai kaga inda sun faɗi tabbas na rana da sai a ce sun sani. Da yawa kuma likita yakan ce sai rana kaza kafin rana kazar an haihu, da yawa kuma yakan ce sai rana kaza kuma a wuce wannan lokacin, ina fata an fahimta. To wannan sai mu ɗauke shi a babin ilimi ne da Allah ya ilmantar da bayinsa na fahimtar da su domin wata maslaha da za ta bayyana a cikin maslahohi na al'umma. Amma inda za ka ƙure likita, idan ya ce maka ai matarka tana da ciki ɗa ne namiji ne ko kuma tagwaye ne, ko ba haka ba, sannan ga lokacin haihuwa, tambaye shi kwana nawa zai yi, wata nawa zai yi, shekara nawa zai yi a duniya, akwai likitan da zai faɗa maka haka? Tambaye shi manomi ne, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, zai faɗa maka? Mai kuɗi ne, talaka ne, abin zai iya faɗa maka ba? Soja ne, likita ne, injiniya ne, lauya ne, sai a ce an samu wani likita saboda gwanewa yana gane wannan. Kaga babu wanda ya san wannan sai Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Saboda haka abin na takaito. Hakan nan da aka ce Ubangiji madaukakin sarki shi kadai ne ya san wato abin da zai faru a gobe. Kafin nan ma shi kadai ne yake da ilimi dangane da saukar da ruwan sama. Sai aka samu mutane waɗanda suke kintace, ko ba haka ba? Sun ke weather forecasting. A ce ana wuri kaza za a yayyafi, wuri kaza ba za a yi kaza ba, shi ma ai ba zance ba ne yankake, kuma ilimi ne da Ubangiji ya bada na alamomi na yadda ake ganewa. Su ma da za ka tambaye su awa nawa za a yi ana ruwan idan an yi, ina fata an fahimta, ba za su iya su faɗi ba. Da za ka tambaye su lokaci nawa za a ɗauka, ko kuma zuwa shekara nawa, ko kuma wannan shekarar za a yi fari ko ba za a yi fari ba, duk dai abu ne wanda ba zai iya fito a cikin iliminsu ba. Ubangiji madaukakin sarki shi ya san daidai a wannan babin, ina fatan an fahimta, domin kada ya zama an buɗe ƙofa cewa wasu sun san gaibi. Allah shi kadai yake da sanin gaibi. Ilimi wanda Ubangiji ya bayyana mu bayansa ba a ce masa gaibi, sai dai zama ilimi wanda aka samu aka fahimta ta hanyar bincike, wanda kuma bincike sanannen abu ne a shari'a ta musulunci. Malamai suka ce to ma'anar gaibi a wannan aya, allazina yu'minuna bil ghaib, masu takwa waɗanda Qur'ani shari'a ne gare su, sune waɗanda suka yi imani da gaibi. Gaibi ya kasu ya zuwa ma'ana uku a wannan aya, amma dukkan su duk da yake suna da bambanci suna komawa zuwa asali daya. Malaman farko suka ce allazina yu'minuna bil ghaib, allazina yu'minuna billah, masu takwa sune waɗanda suka yi imani da Allah, domin Allah shine gaibi, gaibi ba a ganin sa, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Kaga ashe kafin komai ya zama gaibi, Allah madaukakin sarki shine gaibi, ina fata an fahimta. Wasu kuma suka ce allazina yu'minuna bil ghaib sune allazina yu'minuna bil qalbi, sune waɗanda suke imani da zuciya, domin ba wanda ke iya hangin zuciyar wani. Zuciya kowa shi yasa abin da ke zuciyarsa, shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Da mutum zai bayyanar da imani, ba za a iya a gane cewa ba imani gare shi ba a cikin zuciyarsa, domin ba a iya a gane abin da ke zuciyarsa. Kenan idan mutum ya yi imani da fatar baki bai yi imani ba. Idan mutum ya bayyana da imani amma ƙarya ne a zuci, ba imani bane. Wanda ya yi imani na gaskiya shi ne wanda ya yi imani da zuciyarsa. Allah ya ba mu ikon yin haka. Wasu malamai suka ce allazina yu'minuna bil ghaib su ne allazina yu'minuna bis sam'iyat, mutanen da suke imani da ababen da an ji ne ba a gansu ba, kamar aljanna da wuta, kamar siratu, kamar shi kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam, ba a ganshi ba an yi imani da shi, ba a ga aljanna ba an dai ji labari an yi imani da aljanna, ba a ga wuta ba. Wannan kuma akwai aya ta Alkur'ani wanda ke tabbatar da wannan fasara. Fadin Ubangiji madaukakin sarki, tilkal jannatu allati nurifu min ibadina man kana taqiya, kafin ta yake cewa jannatu adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu, sai yace bil ghaib, aljanna ce ta zama wanda Ubangiji yayi alƙawarin ta ya tanaji ga bayinsa amma a fake, ba wanda ya gani,
da wannan ne sai ake rudi wasu wadanda ba su imani ba suke rudin mutane sai ana ta wahalar da ku aljannan nan kai ka taba ganin ta mutan nan da ake cewa waya ganta ko ka taba jin wanda ya ganta ina fata an fahimta da haka kuma in aka dora mutum sai a zo akan cewa shi kan shi alqur'anin waye baka shi waye kawo maka shi waye tabbata maka cewa maganar Allah ne manzon nan da ake cewa ka gan shi ina fata an fahimta sai a ce kai ana wahalar da mutum ne kuma ma in ma za a bi shi qur'anin da kan shi shine yake cewa wai ai faɗi gaskiya daga wurin ubangiji kaman sha a fali umin kaman sha a fali yakfur in ka so kai imani in ka so kai kafirci amma kuma an yi tanadin wuta ga wanda ya kafirce an yi tanadin aljanna ga wanda ya imani amma kuma an ba kowa dama ya je yi sannan kuma ko ka yi duk iya kokarinka idan Allah ya kaddara maka wuta kai ko in ce wuta yayi kuma haka ba Allah Allah ya tsare mu ma'ana mutum ba zai shiga aljanna da aikinsa ba kuma duk iya kokarinsa na ibada in an kaddara wuta yayi wuta yayi duk kuma iya zamansa da rashin ibada hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa fir'au to kaga da wannan sai a ta rudi ka mutum ai ta kuma halakar da mutane Allah ubangiji ya shirye da mu ya gane da mu abinda malamai suke cewa lalle ko shakka babu wanda zai shiga aljanna dan aikinsa manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka aka tambaye shi har kai yace kware kuwa illa an yatazammadani Allah bi rahmati rahmar ubangiji ita ce take lullube mu gabaki da mu shiga aljanna sai dai kuma a sani aikin shine yake ba mutum qualification na ya zama cikin list din wadanda aka yi screening din wadanda suke fata samun rahama ina fata an fahimta ma'ana da baka aikin ba kama cikin wadanda ake tunanin hakan nan akwai yaushe mukan bada misali da irin abin nan yanayi na neman admission a shiga jami'a domin kila matasa sun fi gane hakan nan an san cewa mutum in yana son shiga jami'a sai ya yi secondary school ko ba haka ba kuma ya samu credit 5 akalla ko sannan kuma yazo yayi abinda ake cewa ne jam mutane sun san wannan bayan jam kuma akwai post yawan ishina ko ba haka ba to bayan hakan nan ne in mutum yayi ya ci wani number na number da ake so a jam ya kuma ci iyakar makin da ake so a post yayi ko ba haka ba sannan sai yazo ya zauna in an lika list ya je ya gani yana sa ran kila ya samu ko ba haka ba to sai baka yi secondary ba san baka yi jam ba baka yi post yayi ba ana cewa admission ya fito kuma sai ka je kana jira wata gasu naka ba Allah ne tunan ka kaga ba dubi ba ma'ana sai mu dauka fadin rahmar ubangiji din ita ce rahmar da Allah zai dace da kai ka samu admission amma bayan bin al asbab bayan bin hanyoyi to kaga duk wanda yace ka zauna warka kawai kakkai komi ya rude ka ne kuma ya jifa ka cikin abin da bai dace ba a takaice dai waɗannan maganganu guda uku dukkan su asalin su daya ko dai a ce allazina yu'minuna bil ghaib allazina yu'minuna billah ko kuma a ce allazina yu'minuna bil ghaib allazina yu'minuna fi qulubihim ko kuma a ce allazina yu'minuna bil ghaib allazina yu'minuna bis sam'iyat abubuwan da ba a gani ba amma an yi imani da su Allah ya sa mu dace wa yuqimuna salata sunna kuma wanda suke tsaye da sallah iqamatu salah shine yin ta a cikin lokacin ta tare da sharuɗanta da kuma cika dukkan abin da ake so marukunnanta da khushu'i da kankan da kai da yi dan Allah da kuma tsalkake zuciya da gariya da yi kuma yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba yadda mutum yake so ba da kuma muwafaka a dukkan abin da ake karantarwa nayi a cikin sallah dukkan abin da mutum zai kara wanda ba sallah ba ya fidda shi daga iqamatu salati lokacin da ayoyi suka sauka na iqamatu salah a farkon musulunci larabawa ba su san ko me ake ce ma sallah ba sai addu'a idan aka ce as-sala a wurin su addu'a sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masa sallah cewa waɗansu ayyuka ne da zantuttuka waɗanda ake fara su da kabbara ake kuma ƙarashewa da sallama waɗannan ayyukan su ne ake ce masa sallah yayi a gaban su manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbansa sallu kama ra'aytumuni usalli saboda haka duk wata sallah wanda za ta zama ta saba masallar manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bata zama ingantaccen sallah ba kuma za ta zama karbabba ba amma duk sallar da aka yi ta bisa ga tsari na karantar manzo sallallahu alaihi wasallam ita ce ake cewa iqamatu salah Allah ba mu ikon yin haka sai da sallah da dukkan haƙoƙanta waɗanda suke na bayyane da waɗanda suke na boye farin lelinta sunnominta da kuma huskantar ubangiji a yayin da mutum yake yi da yin ta da niyyar ganawa da ubangiji wannan ma razaqnahum yunfiqun bayan Allah almuttaqin sune waɗanda suke infaki daga abinda aka arzuta su malamai sun kai komo wajen bayanin wannan yanki na wannan aya amma dai zance mafi zama daidai kuma fi inganci wallahu a'lam shine wato dukkan nau'i na infaki sawa'in infaki na zakka ko kuma infaki na sadaka ta tabawuni ana son mutum ya zama mu'min kafin mutum ya zama taqi sai ya zama ashirye yake ya bada haƙƙin Allah
a cikin dukiyarsa ta kuɗi ko ta dabbobi ko ta noma ya fidda haƙƙin Allah. Sannan kuma mutum ya zama mai taimakon al'umma na kusa da shi, waɗanda suka fi haƙƙi a kansa, ‘yan uwansa, iyalinsa, sannan danginsa na kusa ya zuwa na nesa, maƙwabtansa. Idan Allah ya ba mutum dukiya ba wai an ba shi bane shi kaɗai daga shi sai iyalansa, a maƙwabtansa suna da haƙƙi a wannan dukiya da Allah ya ba shi. Ya yi ƙoƙari ya bada. In mutum ya zama haka sai ya zama cikin mutum bakwai waɗanda Allah zai yi masa inuwa ranar da babu inuwa sai wato inuwarsa. Mutanen mutumin da yake yin sadaka, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. Yayi abin a boye shine mafi kyawu in ababin nafaka ne na sadaka. In kuma a wajen zakani malamai sun nuna bayyanawa shi yafi, domin ya zama ya fita daga zargi, domin kuma ya zama mutane suna mai kyakkyawan zato, an kuma san shi ya fidda haƙƙin Allah, ba za a kama shi da hukuncin wanda bai fidda haƙƙin Allah ba. Wamin ma razaqnahum yunfiqun, su ne masu yin infaki daga cikin abin da Allah ya arzuta su. Allah ubangiji sa mu dace. Na'am. والذين يؤمنون بما أنزل إليك باين الله ما سوء تقوى سنة وقت من سكي إيماني دا أبن دا الله يسوكر يزوى غريك وأن إليك إشارة نيزوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وما أنزل من قبلك سنة وقت من سكي إيماني دا أبن دا أكسوكر كافنك نال التفوت من سكي غباتي لتافن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبالآخرة هم يوقنون سنة سنة كما سكي دا يكيني دا تيوى لن يسمي إيماني أكويرانا تكرشي ba su shagalta ba da rayuwar duniya wadda ke da ruɗi wadda ke nuna cewa lallai tabbata za a yi. Sun yadda sun yi imani akwai rana mai zuwa, rana ta ƙarshe, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allaha biqalbin salim. Yaqini kuma shine wato sakankancewar zuciya a matakin 100% a matakin ilimi. Lallai ba sa kokanto, ba sa shakka. Malamai suka ce imani da littafi na alqur'ani da kuma imani da littafai waɗanda suka gabata wajibi ne ga wannan al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ubangiji yake faɗi a cikin ƙarshe-ƙarshen wannan sura mai girma, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah, da manzo da masu imani na wannan al'umma sun yi imani da abinda aka saukar gare shi da kuma abinda aka saukar wanda yake na littafai kafinsa. Hakan nan ubangiji yana faɗi a cikin suratul nisa, domin yabon masu imani da alqur'ani da kuma sauran littafai ba su kuma bambanta ba tsakanin manzanni, yana cewa wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. Hakan nan ubangiji yana faɗi a cikin suratul nisa, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi ko aminu billahi wal kitabil ladzi unzila كم على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبله. هذا الذي أنزل من قبله التوراة الإنجيل الزبور بصورنسو كما وند أكسوك المسجيني القرآن وانا سيكينونا إيمان المتون بزيتي كبه إذن بإيمان التوراة الإنجيل بصور المتفي أما كما إيمان جيزي أجملتني al'ummomi kuma waɗanda suka gabace wannan al'umma wato yahudu da nasara, waɗanda suka riske zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da littafansu kuma suka yi imani da alqur'ani, su waɗannan suna cin tudu biyu. Ula'ika yu'tuna ajrahum marratayn, kamar yadda alqur'ani yake nuna za a ba su ladar imani da littafinsu, za kuma a ba su ladar imani da littafin alqur'ani wanda yake shine littafin wannan al'umma wanda aka aiko shi ya zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم waɗannan mutane da aka sifanta da waɗannan sifofi waɗanda suka gabata, imani da gaibi, tsayi da sallah, sannan imani da abinda aka saukar ma manzo sallallahu alaihi wasallam, imani kuma da littafin da suka gabaci littafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗannan da imani da rana ta ƙarshe, ranar lahira, su ne waɗanda suke a bisa shari'a, shari'a kuma ta ubangiji. Allah shiryar da mu, wato shiryar da Allah ubangiji ya shiryar da bayansa, duk waɗanda suka sifantu da waɗannan sifofi su ne waɗanda ke kan wannan shari'a. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan mutane kuma su ne masu samun babbar rabo a rayuwar duniya da lahira, waɗanda suke fa'iz, suke samun wato rabbanta da aljanna, waɗanda kuma suke tsira daga wuta. Allah ya tsare mu. Waɗannan sifofi muna fatar ubangiji ya ba mu ikon sifantuwa da waɗannan sifofi masu girma. Allah ya ba mu ikon tsarkake zukatanmu a wajen imani, a wajen aiki na sallah, a wajen infaki,
a wajen kuma imani da rana ta ƙarshe, a wajen imani da littafin Alƙur'ani da aiki da abin da yake cikin sa, da kuma imani da littafai jumlatan waɗanda suka gabata, domin mu samu kanmu cikin almuttaqun, waɗanda su ne suke da shari'a. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ya faɗi a farkon ayan, zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, shari'a ce dai gabaki ɗaya ga masu takwa. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Sai nake ga gabar karatu muka kawo, wadda malai ya samaka da wani sabo, ai ya samaka da wani sabo ne, to na gabar karatu ce wanda ya kamata mu tashi akai, aya ta 6 idan Allah ya kai mana rai gobe, innal ladina kafaru sawa'un alaihim, aya ce wadda take magana akan kafirai. Mun yi magana akan ayoyi hudu wadanda suke magana akan sifofin mu'minai. Ina ga ya fike mu kwana a cikin masu imani, ko ba haka ba? Mu kwana a cikin mu'minai, gobe sai mu yi magana akan kafirai, mu kuma shiga cikin munafiqai. Allah ya tsare mu, kila dai ban san yadda za a yi ba dai, amma dai mu kwana yau a cikin mu'minai. Allah ya sa mu cikin masu imani, Allah kuma ya tsarkake zukatan mu ga ayyuka, ya ba mu ikon aiki da abinda muke karantawa, abinda muka faɗi ya zama daidai. Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke gabana akwai sakataren majalisar malamai na kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna na wannan yanki, Malam Hamid Gambo Liman, zai yi jawabi insha Allah. Sallallahu ala nabiyyi karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, cikin minti ɗaya ko biyu ina son magana akan abubuwa guda biyu. Da farko dai alhamdulillah, yau kwana yayi na uku kenan da fara wannan karatu. To daga abin da ya aku ce karen jiya zuwa jiya da kuma yau, to na tabbatar da kowa ya ga wato wannan waje, wato ya yi mana kaɗan. To insha Allah muna fata mu a yi maganin wato wannan al'amarin. A yanzu ma kenan babu ɗalibai da ballantana dai, kamar yadda muka sani suna da kyau, ban ce ba su a nan ba, waɗanda su kasance Allah ya sa min da ya gare su da ɗan mai shi su ne suke. Sai daga insha Allah tare da sauran shugabanni za mu duba mu ga abin da zai yi insha Allah za a yi. To sai na biyu mamancewa, to jiya wannan sai ta wato su wato hamasa da wato kauna wato da rujui wato na raja'i, wani ɗaya daga cikin mun ya tashi yake roƙo cewa za a roƙi shugabanni, za a roƙi malam akan wato a ƙara zuwa 6. To ana son tabbatar muku da wani abu a halin yanzu, mu tsaya a yadda muka ake shi. In Allah cikin hikimarsa cikin bayani ya sanya wato malam ya nazarta haka, alhamdulillah. Abin da yasa na gaya muku haka, ranar farko aka fara jiya da aka ce a ƙara minti 15, ba mamaki da yau aka fara za a ce malam ya ƙara minti 15, kullum za a ƙara minti 15. To matsalan da za a samu mafi alkhairin aiki shi ne wanda aka fara shi aka doge a kansa. Ya fi mu rutsa ma malam wata rana ta yau malam bai samu fitowa ba, ai malam ba lafiya, ba za mu so wannan kanka. Sai da kuma wato wani al'amari wato wanda Allah ya hukunta, to saboda haka mu yi haƙuri da wannan asalin wato wannan lokaci da muka ɗauka, wato za a rufe wato shi da saura kwata. Idan hali na bayani daga ɓangaren malam ya zo an zata, alhamdulillah gobe da titiko. To saboda haka Allah ma Allah ya amfanar da mu wato daga abinda malam da sauran malaman wato suke karantar da mu. Dama wato ne shi ne bayanan da nake so in yi, da fata Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya ƙara masa lafiya da kuzari da yunƙuri wato na wato ƙara tattar da rayuwar wato a wannan hanya. Har assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Akwai wato bayanai da na ta yi dama na neman taimako, to ta shigera ta saboda haka, fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi tayyibin tahirin wa man ihtada bihadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Fa subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. muna farawa ga godiya ya zuwa ubangijin mu Allah madaukakin sarki, wanda a cikin baiwar sa da ni'imar sa ya raya mu ya lamunce mana rayukan mu ya zuwa wannan yini na 10 na wannan wata mai albarka, wata Ramadan, hijrar manzo sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina 1435. Muna godiya ga Ubangiji madaukakin sarki bisa ga wannan ni'ima da wannan baiwa
muna roƙonsa dadi da kuma ƙari daga wajensa. Allah ya ƙara mana tabbatuwa akan musulunci da imani. Allah ya ƙara mana lafiya da ƙwarin gwiwa ya zuwa ayyukan alkhairi, ya kuma ba mu ikhlasi a cikin dukkan ayyukan da muke yi. Kamar yadda aka sani, a jiya mun tsaya akan aya ta 5 a cikin suratul baqara, fadin ubangiji madaukakin sarki, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Zamu tashi insha Allah akan aya ta 6, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Muna fatar ubangiji madaukakin sarki ya lura da mu abinda muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kafin haka ga wasu kadan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa, Allah ya ƙara mana wannan majalisi namu mai albarka, amin. Sannan kuma ina tambayar menene hukunci wanda aka yi masa allura alhali yana azumi. Malamai sun bayyana cewa ita allura ta kasu kashi biyu. Akwai allura wadda take ta magani ne kadai, akwai kuma allura wadda take ana yin ta ne domin kadaci a jikin mara lafiya. Wannan kuma zai zama kamar drip da ake sama mutum wani lokaci yana zama a maimakon abincin da zai ci, musamman in an yi mai aiki na tiyata ko makamancin haka. To idan ya zama allura ta magani ce, bata da komi, bata da wani tasiri na bata azumi. Wannan shine abin da manyan malamai na duniya magabata suka tafi akai, wa ala ra'sihim Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa li anna halim ma ta'ummu bihal balwa, domin wannan yana daga cikin abin da yau da kullum ba zai iya ya raba mutane a cikin ayyukansu ba. Mutane na da buƙatar allura ta magani, kila an ba mutum magani ya allura kila na sati daya, to kuma yana iya yayi azumi. Wannan allura ba ta da wani abin da take da shi na ƙara mashi abinci a cikinsa. Kuma suna cewa ingancin azumi a koyaushe ya dogara ne da abin da ya shiga a cikin uwar hanzanya kuma yayi tasiri. Wato da mutum zai dauki dutse dan kwayar tsakuwa ya hade, kaga baka ce azumin sa ya kare ba. Ina fatan an fahimta. Domin me tsakuwar ta ƙara masa a ciki in ba ma wahala ba? To amma ya zama abun da ake ci na kalaci, kuma ya bi ta hanya wadda aka sani a al'adance, kuma ya zama yayi tasiri a cikin ciki. Amma dukkan allura da take ta magani ne ba ta karya azumi, sai dai dukkan abin da yake ya danganci ƙarin abinci ko kuma matsayin abinci wanda ake yi a maimakon cin abinci ga marar lafiya. Allah ubangiji ya samu dace, Allah ya mana tawfiki. Wannan yake cewa an yi magana dangane da mafarki. Kamar mutum ya saba yin mafarki cikin yardar Allah sai abin ya faru. Daidai ne idan ya yi mafarkin wani abu zai faru a wani lokaci, saboda kasancewarsa yana dacewa ya dakatar da wasu abubuwa ya jiraci wannan lokacin na mafarki. Ma'ana mutum ne ya shayin mafarki kuma sai abin ya zanto kamar yadda ya gani, sai ya yi mafarkin faruwar wani abu, a dalilin wannan abin da aka nuna mashi zai faru sai ya dakata ya bar wasu ayyuka musamman domin jiran abin da dama ya saba sai ya faru. Ya kamata ƴan uwa mu fahimci menene ake cin mafarki. Shi mafarki wani abu ne wanda yake yayaye na abin da ke zuciyar mutum fil ghalib, ko kuma abinda shedan yake kawo ma mutum domin yayi wasa da shi, ya sanya mashi abinda ba shi bane. Wani lokaci mafarki yana zuwa ne in mutum ya ci ya koshi, ya kwanta yana barci sai ya ta mafarkin abinda yake so. Ina fata an fahimta. An sha bada misalin wato wai wani da yaje wurin su malaman sufaye yana neman su a bashi maganin yadda ake ayi mafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai aka bashi maganin cewa ya je ya samu dafaffen wake, wake wannan gurguzu, ina fata an fahimci gurguzu, babu wani surki, ya ci wake ya koshi kuma kare sha ruwa ya kwanta hakan. In yayi hakan nan zai ga to da yayi hakan nan kuma da ya kwanta baccin yayi mafarkin kam. Amma mafarkin da yayi ko dai ya ga gaya nan zai sha ruwa, ko ya ganshi a bakin rijiya, ko ya ganshi a bakin teku, sai ya zanto ba abin da ya mafarki sai abin da ya danganci ruwa. Da safe da ya koma yana koke shi fa bai gani ba ga abin da ya gani, sai aka ce me ka gani? Yace ai ruwa ne. Duk mafarkin da yayi na nau'in abubuwan ruwa ne. Sai suka ce to ai saboda kana kishin ruwa ne, kana matuƙa tunani fil ghalib shine yake halarta masa a cikin mafarki. Mafarki kuma ba zai taba zama masdari na shari'a ba, zai iya zama wani haske ko kuma ihdal busharataini, kamar da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ke nuna ga mu'mini, an yi nuna maka ne domin ka samu busharantuwa, ta iya yiwa ya faru, ta iya yiwa ba zai faru ba. Amma bai zama dalili na shar'anta maka kai da kai mafarkin ba, ko kuma waɗanda ke tare da kai
a ce kila na yi mafarkin abu kaza saboda haka dole mu yi kaza. Ta iya yiwa Allah ya hore mu mutum bisa ga yarda ta Ubangiji ya zama duk in yayi mafarki yana yakan zo daidai, amma har ila yau shi ma ba dalili bane na ya bar wasu abubuwa musamman na ayyukan alkhairi ko kuma na wani abin da ya sani. Wala Allah misali mutum ne ya saba in yayi mafarki sai ya faru, ina fata an fahimta, sai mafarkin wani mara lafiya wanda ya dangance shi da ke kwanci a asibiti ya rasu, ina fata an fahimta, shi ke dauke da nauyin ana bada magani ana komi, sai aka zo aka ce mishi to ai za a sai magani kaza, sai ce a ai ya riga ya mafarkin ai kaga wannan barnar kuɗi kenan za a kashe. To in yayi haka nan ya dauki mafarkin a wani matsayin madogara ta shari'a ba kuma daidai bane. Kuma a iya a gane cewa so da yawa mafarki yadda yakan zo yana buƙatar fasara, ba wai yadda aka ganshin bane yake faruwa, wani lokacin ba zai faru ba, wani lokacin ya zama sabanin abin da mutum ya gani. Fasara ta mafarki kuma ba ilimi bane ake yi, ba littafai bane ake karantawa mutum ya iya fasara mafarki, baiwa ce daga cikin baiwokin da Allah yake keɓantar wasu bayi daga cikin bayinsa, kamar yadda muka sani a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya shahara da wannan baiwa shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Daga cikin tabi'ai akwai kuma waɗanda su ma sun shahara, amma ba kushaka babu yana daga cikin abun ban mamaki yanzu wasu da suka nada kansu mutum ya zauna mata da maza kowa na shiga wurin su suna fasara mai mafarki. Ina ganin ma har a cikin tashoshin nan na Arab side akwai wata tasha wadda musamman ma mutum zai kira ne ya fade da mafarkin yake a mai fasara. Wannan kuma wallahu alam ni dai ina tunanin ma anzalallahu bihi min sultan, abubuwa ne waɗanda ba ta hanyar littafai ba kuma ta hanyar zuwa makaranta ba, baiwa daga cikin baiwa ta Ubangiji wanda yake keɓantar bayinsa. Kuma su littafan da ake da su a hannu waɗanda ke fasara mafarkin a yanzu za ka ga suna da wasu wato abubuwa, in an ga kaza kaza ne, ina fata an fahimta, za ka ga cewa wai in mace ta yi mafarkin maciji me kenan, idan mace ta yi mafarkin maciji wai ciki ne za ta samu ciki, to sai kuma wata mata ba ta da aure sai ta mafarkin maciji, to shi kuma meye to ko ba haka ba? Sai a ce in mutum ya mafarkin abin nan nama an faffalle ana rarrabawa to mutuwa ce, kaga duk waɗannan abubuwa ne waɗanda babu madogara gare su a mataki na shari'a. Mu kuma sani karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da mafarki shine idan mutum ya yi mafarki mai kyawu yayi addu'a yayi fatar tabbatuwar wannan mafarki kuma kar ya fada ma kowa sai masoyinsa, wannan ana iya gane shi bisa ga fadin Ubangiji madaukakin sarki a cikin surati Yusufa, ya bunayya la taqsusur uyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, kaga wannan mafarki ne mai kyawu sai aka ce kar a fadi masu domin suna da adawa da shi suna gaba da shi. Hakan nan idan mafarki mai muni ne mutum yayi addu'a yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar kuma ya bar abin a cikin zuciyarsa yayi fatan tsari na Ubangiji daga wannan mafarkin. Mafarki kuma rataye yake ba tabbacin zai faru in har ba a yi fasara ba, amma in an yi fasara ko sai ya faru. Wato idan kai mafarkinka ka zauna bisa ga ka'idar ka natsu in alkhairi ne kai fatar ya tabbata, in kuma kinshiyarsa ne ka roki Allah tsari, amma in kai gaba kace sai ka an fasara maka, to in fa an fasara in mai dadi ne fa biha wa ni'mat, in mara dadi ne kuma sai ya faru. Ina fata an fahimta, kada mutum ya yi mafarkin buzu, an san yadda buzu ya mafarkin gashi a saman raƙumi ko ya je a fasara mashi ce ya mafarkin gashi bisa tozon raƙumi, aka ce masa lallai mafarkin na da nauyi, sai dai a fasara aka ce to mutuwa ce ha mutuwa zai, sai ya ce to ai ba nan mafarkin ya kare ba, daga nan sai ya faɗo ƙasa, ma'ana sai aka ce masa ai har yau baka tsira ba domin talauci ne ba dan ƙarami ba, sai ya ce to kuma ai daga nan sai ya makale a jikin yana da neman sai an je inda abin ke da dadi. Yawwa to malamai suka ce shi ma a cikin surati Yusuf an nuna mutanen biyu da suka mafalki suka nemi a fassara musu, bayan an fassara ɗaya daga cikin su da ya ji cewa lallai mutuwa zai yi sai ya ce a ai abin ba haka aka sai aka ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, Allah Ubangiji ya yi mana dace Allah ya sa mana tawfiki. Wannan mai tambaya yake cewa an yi magana dangane da fadin amin shin liman ne yake fara fadin amin mamu za su fadi koko a tare, wato sai liman ya fadi sannan mamu su fadi koko a tare za su fadi, hadisan guda biyu ne. Hadisi na farko yana cewa idza ammana al-imam fa aminu fa innahu man wafaqa qawluhu qawla al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, idan liman yace amin to kuma ku ce amin
domin duk wanda amin din sa ya dace da amin din mala'iku to ubangiji ya gafarta masa abinda ya gabata na zanubansa. Hadisi wanda yake kuma daya daga cikin biyun yana cewa idza qala al-imamu ghayr al-maghdubi alayhim wal-dallin faqulu amin fa innahu man wafaqa qawluhu qawl al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Idan liman yace ghayr al-maghdubi alayhim wal-dallin kuce amin. Wannan shine madogarar imamu na Malik ko kuma ra'ayin mazhabar ta Malikiyya da suke cewa shi limin ba zai ce amin ba sai dai yace ghayr al-maghdubi alayhim wal-dallin. To amma nasin hadisin da yace idza ammana al-imamu fa sai akai tawili akace idza balagha al-imamu mawdi' at-ta'min wanda bayani ya gabata a cikin suratul fatiha fadin al-qadi abubakar ibn al-arabi babban malami daga cikin malaman malikiya wanda yake cewa gaskiya wannan tawilin bai daidai ba a karbi hadisin yadda yake a bari liman shi ma yace amin domin shi ma ya samu gafarar. Ina fata an fahimta domin cewa kai idan liman yace ma mu su ce mala'iku su ce in an samu wafaka sai gafara ta zo to sai aka hana liman kaga shi an hana shi samun wannan abun ban kenan. To sai malamai suka ce nassin hadisin idza ammana al-imamu yana nuna cewa sai liman yace ina fata an fahimta sai liman yace sannan ma mu su ce. To amma malamai suka bayani tunda hadisin ya kara cewa fa innahu man wafaqa qawluhu qawlan mala'ika ya nuna ana buƙatar muwafaka ina fata an fahimta ya zama liman yace tare da mamunsa sannan mala'iku su ma su ce a tare duka in aka samu haka nan sannan sai gafara ta su. A dalilin haka malamai a cikin fatawoyi da dama suke cewa mustahabbi ne ta'amin ma'ana cewa amin na liman ya zama shine zai gabata sannan mamu su biyo shi kafin ya wato yana farawa sai mamu su ma su ce mala'iku kuma ana fata ya zama su ma sun ce a lokacin domin in an liman mamu ya fadi kafin liman to kuskure ne idan kuma ya bari sai bayan liman ya fadi shi ma kuskure ne ba daidai bane ya zama sun yi a tare sai kuma wannan ya zama shine aiki guda daya kwara daya wanda aka yadda mamu su yi tarayya da liman a cikin sallah dukkan ayyuka da kuma al-aqwal ba a yadda mamu ya zama yayi tarayya da liman ba ba a yadda ya zama ya riga liman ba sai dai yayi bayan sa to amma wannan an yadda ya zama mamu yayi tarayya da liman domin haka shine mafi dacewa. Hakan nan kuma manyan daga cikin sahabbai suna fadi a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam idan an ce an ce ghayr al-maghdubi alaihim wal-dallin idan yace amin mamu na cewa amin a tare sai ka ji fa ka annaha zajjatun fil masjidi ka ce kamar wani irin wato ƙara ne masallaci ma na girgiza saboda fadin amin din da baki daya kaga ma'ana an fadi amin din da ƙarfin hankali da ƙarfin zuciya da kuma murya mai ƙarfi domin ita addu'a ko yaushe ana son mutum ya yi ta da ƙarfin zuciya ya yi ta kuma da yaqinin cewa za a karba mashi sabanin mamu a yanzu da liman mutum an kai cewa labarin zaka ji amin din an dai fadi dai ne ina fata an fahimta kamar ana bacci bacci to inda muna son mu yi koyi da ayyukan magabata sahabbai radhiyallahu alaihim a ce amin din da ƙarfi ina fata an fahimta fadin amin din da ƙarfi shi ya dace da aikin su kuma ana fatar ya dace da fadin amin na mala'iku sannan kuma a samu gafarar ga baki daya. Hakan nan kuma a iya a fahimci cewa duk wanda bai ce amin din ba a cikin sallah kada mutum ya dauka cewa wai idza qama bihi al-ba'dul kafi ina fata an fahimta saqata anil baqina wai in wani ya ce ai ba in ma kusa sun ce shi da yake can ne sai ba sai ya ce ba to wurin rabon gafara sai a cire shi ina fata an fahimta domin fadin amin a kowane lokaci idan mutum idan ana addu'a ko ba kake addu'a ba in kace amin idan biyan bukata ya zo sai ya zama an hada da kai amma in baka ce amin ba ina fata an fahimta sai a raba ma waɗanda suka ce amin. Dalili a haka lokacin da annabi Musa alaihi salam yake yin addu'a rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana yudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim shi kada yake yi amma dan uwansa Harun na kusa yana cewa amin. Lokacin da addu'a ta zo karba ma addu'a amin ta zo sai ubangiji yace qala qad ujibat da'watukuma an karba maka addu'ar ku biyu amma wa ke addu'ar shi kuma Harun yana cewa amin ina fata an fahimta. Hakan nan lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake yin addu'a a ghazwatu uhud yana yin addu'a lokacin da karbawa ta zo ubangiji madauki sarki yana cewa istastaghfiruna rabbakum fastajaba lakum amma shi kada yake yi ina fata an fahimta saboda haka idan muka ce Allah ya sa mu dace amin na'am yaqin badar afwan idza yaqin uhud ba jazakumullahu khair kada kenan idan aka ce an yi addu'a to kowa sai ya ce amin domin Allah ya karba mana gaba ki daya
zamu tsaya akan haka tambayoyi a yau sai mu ci gaba da karatu insha Allah zamu tashi akan aya ta 6 a cikin surah al-baqara na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ajiya mai magana akan sifofin bayin Allah masu imani waɗanda sune ake cewa al-muttaqun muna fatan Allah ya sanya mu a cikin waɗannan bayi nasa waɗanda sune suke bisa shari'a shari'a ta Ubangiji Allah ya shirye da mu gabaki daya waɗannan sifofi ko shakka babu sun yi magana akan imani da gaibi a bisa anwa'in ma'anar gaibi bayani ya gabata ajiya sun yi magana akan tsayida sallah yin ta a cikin lokacinta dan Allah ba riya da khushu'i da kankan da kai sun yi magana akan ci da dukiya ba da dukiya saboda Allah zakka ko kuma sadaka a bisa tsarin da shari'ar musulunci ta bayyana imani da littafin da Allah ya saukar ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin da suka gabaci wannan littafi wajibi ne imani da su domin samun sifa ta takwa samun zama cikin wato masu imani haka ne imani da rana ta ƙarshe idan mutum ya samu wannan lalle su ne wanda suke zama wato bisa shari'a ta Ubangiji madaukakin sarki kuma su ne masu samun babbar rabo a duniya su ne kuma waɗanda suke ɗan gaban goshin Ubangiji masu samun babbar rabo a gobe alkiyama Allah ya sa mu dace waɗannan ayoyi ko shakka babu sun yi mana shimfiɗa mai kyau domin bayanin masu imani da sifofinsu sai ayoyi guda biyu waɗannan na gaba waɗanda za su magana akan kafirai kamar yadda bayanin ya gabata sura tana magana ne akan nau'o'in mutane guda hudu mu'minai sannan da kafirai sannan da munafiqai sannan da ahlul kitabi al-yahud wa an-nasara waɗanda su ne nau'o'in mutane waɗanda suka zauna a tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a garin Madina bayan hijirar sa anan sai Ubangiji yake cewa lalle waɗanda suka kafirta sawa'un alaihim duk ɗaya ne a gare su a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ko dai ai musu gargadi ko ma kar ai musu ba za su imani ba wato da yi musu wa'azi da ma kar ai musu duk ɗaya ne yi musu gargadi da ma kar ai musu duk ɗaya ne yi musu nasiha ta mutum ɗaya ko kuma ta jama'a da rashin yi musu duk ɗaya ne wannan aya sai take magana akan wasu nau'o'a na mutane waɗanda suka kafirta malamai suka ce ba tana magana bane akan umumi ba ana nufin duk wanda yake kafiri yi mashi wa'azi aikin banza bane don ba sai ya zama wa'azi ba yadda manufa a wannan matsayi ko a wannan lokaci namu da sauran lokutan da suka gabata amma yana ishara ne zuwa wasu kafirai waɗanda kafircin su ya kai matuƙa kafircin su ya kai iyaka kamar manyan gumaguman kafirai waɗanda aka sani tun asabirin Islam irin su Abu Jahal da irin su Abu Lahab da irin su Shaiba da sauransu waɗanda kafircin su ya kai matuƙa sai Ubangiji yake sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam cewa fa waɗannan wa'azi fa ko an yi musu gobe ai musu ba za su imani ba saboda haka ba ma amfanin yi musu wa'azi an yi umarni da a yaƙe su a karkashe su domin zaman su a doron ƙasa annoba ne ga al'umma za su halakar da mutane ne su kuma ba za su shigo ya zuwa cikin gaskiya ba kamar yadda annabi Nuhu alaihi salam yake yin addu'a lokacin da aka fahimtar da shi haka rabbi la tazara ala al-ardi min al-kafirina diyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara in an bar su da rayuwa suna akan kafirci sannan za su jawo wasu ma cikin kafirci saboda haka kashe su shine mafi zama daidai ya zama an ɗaukake su daga wannan duniya shine mafi alkhairi ga musulunci da musulmai wannan kuma aka mafaɗa Ubangiji madaukakin sarki innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul adab alalim lalle waɗanda kalma ta azaba ta tabbata a gare su daga wurin Ubangiji ba fa za su imani ba sai wannan aya ke nuna mana lalle imani tawqifi ne wato abin da wanda Ubangiji yake ba da muwafaqar sa ya zuwa al'umma Allah yana muwafaqa idan Allah ya dacin da kai sai kai imani abin wanda yake wato kila bai zama mai nauyi a zuciyar wani ba ana faɗa maka shi sai zama dalilin karɓar gaskiya domin Allah ya san ya maka gaskiya ya kuma haskaka maka zuciya amma wanda Allah bai nazar da ya gane gaskiyar ba sai ya zama da gaskiyar kusa da shi gashi na har ya taimaki gaskiyar a wani lokaci amma kuma ba zai shigo cikin imani ba Allah Ubangiji ya tsare ni wannan misali zamu yi bada misali da Abu Talib ajiba irin gudunmawar da ya bada na kariyar manzo sallallahu alaihi wasallam
a duba irin yadda yake tsayawa yana hana a cutar da manzon Allah alaihi wasallam, a duba irin abubuwan na'am, a duba irin taimako gagarumi wanda Abu Talib ya bada wajen taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama a shirye yake da duk abin da zai same shi in fa an ce za a taɓa manzon Allah alaihi wasallam, har ya zanto yana cewa lalle shi san ba yadda zai ya yadda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fa in an kashe shi, wallahi lan yasiru ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, yace san ba zan bari su zo ba su cutatar da kai in fa kaga haka ta faru to sai fa in an sami a kabari an turbude, fasda bi amrika ma alayka wa babatu wabshir bi dhaka wa qarra minka uyuna, ci gaba da abin da kake fadi, ci gaba da izi da sakonka, ba wanda zai kawo maka cikas kuma ba wanda zai hana ka, sannan kuma ka bisharantu ka kuma samu sanyi ido akan haka, yayi tayi ya ci gaba da wato ambata masa zantutuka masu karfafa zuwa yana cewa wa da'awtani wa 'alimta annaka nasihi falaqad sadaqta wa kunta qabli amina, ka kira ni zuwa musulunci kuma ni na san nasiha kake nan, kai gaskiya a abin da kake fadi, to ai tun kafin ma ai maka wahayi da masunanka al-aminu saboda zaman ka ne gaskiya, kaga falaqad sadaqta me yake nuna ya yadda da abin da ake amma bai furta kalmar shahada, yake cewa bancin gudun zargi bancin daidamuwa la wajadta ni sidqan bi zaka yaqina, da ka sani na karba na yaqini da wannan sabon bai samu yin furta kalmar shahada ba, lokacin rasuwarsa manzo sallallahu alaihi wasallam yana ce masa ce la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ce kai kalmar la ilaha illallah saboda gata mana duk abin da aka yi a baya na laifi an yafe shi, eh abinda kurin nake so ce la ilaha illallah zan je in tsaya in nemi cetonka a gaban ubangiji a gurin alƙiyama, yayi ne ya fadi da ya diba wajen manyan manyan abokan barna na da wani yazu billah suna kallon su suke cewa sai yanzu sai da aka kusan tsira sannan za a bata aikin baya, ina fatan fahimta ma'ana wai duk an yi aiki na alkhairi a baya sai yanzu gashi za a cika da gaskiya da irin tasu sannan za a yi sai bai yi ba, to kaga wannan sai yake nuna mana wato lalle tawfiki zuwa karbar gaskiya da kuma imani abu ne daga wurin ubangiji Allah, ubangiji ya mana muwafaqar karbar gaskiya da kuma mana muwafaqar karbar wa'azi, ya cire mana girman kai da kuma cire mana ganin cewa wai shi wanda ya faɗi gaskiyar bai isa ba, ai gaskiya ana karbar ta daga ko ina ta fito, Allah ubangiji ya samu dace, wannan aya tana nuna mana cewa lalle wanda Allah ubangiji madaukakin sarki ya tabbatar da hukuncin cewa lalle wuta suka yi sai fa sun shiga wuta a bisa ilimin ubangiji da kuma kudurarsa ta alkauniya, amma ya ba mutane dama bai da na kowa ya karbi gaskiya da alqur'ani da kuma sako daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, hakan nan daga cikin ahlul kitab suna aya irin wannan ta sauka akan su, wala in atayta allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, wato da za ka musu kowace irin aya ne ba fa za su yadda su bi ka ba, su suna nan akan abin da suke yi domin ba su da rabo babu kuma haske na imani tare da su, Allah ubangiji ya tsare mu, Allah ubangiji ya shirye da mu gaba ki da na'am, ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم, وبنجي من الوكيل سلكي في شوى دليل رشي ايمان وطن من متعنا كو اي مس وازي كو اي مس برقائي دون الله بنجي ياسا رفي ابسا زكا تنسو, الامام ابن القيم يكي شوى دا الطبع دا القفل دا الختم دكما عن السداء سيدي على مراتبه وفي سنة ابسا مرتبه, akwai abin da ake cewa ar-rainu sannan akwai at-tabu'u sannan akwai al-iqfan, amma shi kanshi ita kalmar al-khatm da at-tabu'u da al-qufl din ma'ana su daya, idan aka ce khatama Allahu ala qulubihim dai yake da inda ubangiji yake cewa bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila, haka nan dai dai yake da afala yatadabbaruna al-qur'an am ala qulubin aqfalha ruhi, idan Allah ya rufe zuciyar mutum sai ya zama ga gaskiya a fili amma ba zai gani ba, ya zama ga gaskiya 100% ya gani ya kuma gane amma saboda zuciyar ta rufe ba ta karɓa sabon gaskiya sai ya zama ya ki karɓa, Allah ubangiji ya tsare mu, ubangiji ya san ya rufe ni a zukatan waɗannan mutane wa ala sam'ihim, hakan nan kuma kunnuwansu su ma rufe suke ba sa ji ji na amfani ji na karɓar gaskiya, wa ala absarihim ghishawa sannan kuma shi ma an sanya wani rufi a bisa wato gannansu a bisa idanunsu, saboda haka zuciyarsu ba ta karɓar bakuncin gaskiya, kullum su ba sa jin gaskiya wanda zai isa zuwa zuciya balle ai amfani da shi,
hakan nan kuma ganin su baya ganin gaskiya ko ni zaman sa a fili ko komi zaman sa gashi nan kowa na gani saboda wannan rufi da Allah Ubangiji ya sanya a cikin zuciyar su a cikin kuma ganin su da kuma wato kunnuwan su Allah ya tsare mu walahum azabun azim wadannan su ne wadanda ke cikin azaba mai girma suna da azaba mai girma a duniya domin za a kakkashe su a wajen yaki za a ribace su su koma bayi a hannun wadanda da suna kallon su makiya sannan ba su da matsayar zuciya kullum ba su da kwanciyar hankali sannan abubuwa alkiyama suna cikin wuta wato azaba wadda take har abada Allah Ubangiji ya tsare mu ita zuciya wato wata aba ce wadda take shugabantar jikin mutum malamai sun ce alka'inatu ra'iyya tujba ila tasrifi fikrin indaha mutabaddidi dukkan dabbai na jiki dukkan su talakawa ne wane ne sarki a cikin jikin mutum ita ce zuciya hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasad kulluh wa idha fasadat fasada al jasad kulluh ala wa hiya al qalb a duk lokacin da zuciya ta gyaru to shikenan babu wani jayayya jiki ma ya gyaru da baki ba da kai da hannuwa da kafafuwa dukkan su masu biyayya ne ga zuwa zuciya duk lokacin da zuciya tace ai abu shikenan sai ta naka su idan kuma zuciya ta baci Allah ya tsare mu hakika jiki ya baci ga baki daya wannan kuma shi yake wajabta mana mu yi roƙon Allah kullum Allah ya gyara mana zukatan mu addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam Allahumma ya musabbit al-qulub Allahumma ya muqallib al-qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik wato ya ubangiji mai juriya zukata domin ita zuciya kullum jujjuya take malamai ma suka ce shi yasa aka sanya mata suna al-qalb wama sunniya al-insanu illa li nisrihi wal qalbu illa annaha tatakallabu da kun yace aka sama mutum suna insan ba sai daga nisyan yawan mantuwa ita kuma zuciya an sanata alqalb li annaha tatakallabu min hinin li akhar wa tatakallabu min yawmin li akhar da safe zuciya ta ce kaza da marece ta ce kaza da safe zuciya ta ce tana san abu kafin marece ta ce ba ta so kuma fata an fahimta ce sa malaman shari'a suke cewa idan aka samu daidaito tsakanin masu son juna wurin aure to ayi da gaske ma za a yi auren dan za a bari ne nan ga zuciya kuma za ta ce kai ai kuma ga matsala kaza ina fata an fahimta in dai an samu muwafaka ta addini an kuma samu kyautatuwa na abubuwan da ake so to kar a tsaya wani abu in har zuciya za a bata ya zuwa wani lokaci za ta canza to zuciya tana jujjuyawa ne tana caccanzawa sannan kuma ubangiji shi yake tabbatar da zukatan mutane a bisa abin da yake gaskiya shi yake tabbatar da masu imani akan gaskiya ya sabbata Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah Allah ya tabbatar da mu bisa gaskiya Allah kuma ya zama ikon amsani da wadannan gabbaina mu a bisa babin alkhairi hadisi ya inganta daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam hadisin yana cikin sunan tirmidhi da nasa'i hakan nan akwai shi a cikin ibnu majah daga imam abu huraira Allah ubangiji ya kara masa yarda kitan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina idza aznaba dhanban nukita fi qalbihi ko nukita maktatan sawda'a fi qalbihi shi mu'mini idan yayi zunubi kwara da wannan zunubin zai sanya masa wani datti a cikin zuciyarsa dattin nan kuma zai zama wato wani dubo ne baki a zuciyarsa kenan duk sabbin mutum yayi zunubi ko mai karancin sa ko mai girman sa ya danganta da girman zunubin ko karancin sa bisa ga wato wannan dubon da zai sauka a zuciyarsa hadisin yake cewa idan mutum ya tuba daga wannan zunubin sai ya zama an wato an sulale ko kuma in ce an sabe zuciyar ina fata an fahimci saba kamar saba ta maciji kaga maciji in yakan shige wani lokaci sai fatar saman jikinsa ta cire domin ƙara kyautatuwa wato wanda yake nuna zunubin in ya sauka a zuciyar ko da an tuba zai tafi amma kuma sai an kankare wajen ina ba saboda illar zunubi Allah Ubangiji ya tsare ni idan mutum ya tuba kenan sai ya zama wurin ya kankare ya dawo yadda yake daidai an cire zunubin amma kuma idan mutum bai tuba ba ya ci gaba sai zunubin ya ci tafiya kullum yana ƙarawa har ya haye ya lulluɓe zuciyarsa yana faɗin wannan sai kuma ya karanta yace wannan shine ake ce maran shine faɗin ubangiji kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun wato ya sanya datti a zuciyarsu abinda suke yi ayyukan da suke yi na yau da kullum mutum tun yana yi bai damu ba tun yana yi ya damu har wata rana ya kai yayi bai damu ba shi yasa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa mu yi kokari kullum mu ta faɗin gaskiya mu ta kirga dan gaskiya domin gaskiya tana shiryawa ya zuwa aikin kwarai yana shiryawa ya zuwa aljanna mutum ba zai bushe ba yana kirga dan gaskiya har a rubuta shi mai gaskiya a wurin Allah hakan nan kuma mu yi kokarin nisanta faɗin ƙarya domin ƙarya tana shiryar da ma'abocinta ya zuwa fajirci kuma ya zuwa wuta mutum ba zai bushe yana faɗin ƙarya ba har a rubuta shi maƙaryaci ingantacce ko kuma original a wurin Ubangiji Allah ya tsare mu
sai da yawa mutum zai yi aiki na laifi a yau ya shiga cikin damuwa, amma idan bai gaugawa tuba ba ya ci gaba da zama cikin abokan wannan munin aikin, gobe sai ya ƙara wani. Mana tun yana yi kullum ana mai promotion daga aji ɗaya zuwa aji biyu zuwa aji shida har bakwai, kuma haka ya zama manya ƴan aji bakwai primary irin ta da, sannan ya koma secondary har ya zama zunubin ya yi mai kanta a jikinsa, ba ka ganin wani annashuwa, ba ka ganin wani wato haske na imani, sai ya zama baya da kwarjini a tare da al'umma. Datti na zunubi ya mamaye zuciyarsa, ya sanya fuskarsa ba ta da wani haske na imani. Idan kuma mutum ya zama kullum yana aikin alkhairi sai ya zama yana da kwarjini, yana kuma da haske da annashuwa tare da shi. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin bayan Allah waɗanda in sun yi zunubi za su yi gaugawar tuba domin yafewar Ubangiji. Allah ya fi mana. Hakan nan kuma wato ita wannan ayar tana nuna mana cewa su waɗannan kafirai da Ubangiji ya ce ko an yi musu gargaɗi ko ba a yi musu ba, duk ɗaya ne ba za su imani ba, ba wai ana ƙinsu ba ne saboda wani abu da ke tare da su, a'a ana ƙinsu ne saboda dogewar da suka bisa kafirci, shi ya sa Ubangiji ya sanya musu wato wajabtar shiga wuta. Amma ba wai ana ƙinsu ba ne ba za su dawo su imani, amma ilimin Allah ya riga ya ce ba za su imani ba, shi ya sa ake cewa duk ɗaya ne an ba da damar a yaƙe su a kakkashe su domin ba za su imani ba. Amma idan waɗanda suke kafirci a wannan zamani namu ko kuma a wani lokaci da ya gabata, wajibi ne a yi masu wa'azi a inda saƙon Allah, wajibi ne a ba su damar su saurari saƙon Allah. Idan sun yi imani fa biha wa ni'mat, idan ba su yi ba innama alaikal balagh innama anta munzir wa li kulli qaumin had. Amma duk lokacin da kafirai suka nemi su ji saƙon Allah a ba su dama. Wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajibhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana dhalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Kafiri yana son ya fahimci addini, yana son ya tattauna da musulmi a zaunar da su har musulunci ya ba da damar ma ko masallaci ne a shigo da su, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi da wafdu Najran, aka shigo da su aka tattauna da su a ba su ayoyi a lura da su gaskiya a kuma amintar da su, kar a cutar da su kuma kar a bari wani ya cuce su. Idan an gama ida musu da saƙon Allah in sun yi imani to alhamdulillah, idan ba su imani ba sun ce su dai sun ji amma dai gaskiya ba su gamsu ba, to a amintar da su a raka su ya zuwa gidajensu inda suke da aminci. Kar a ce to kun san ba za ku imani ba kuka wahalar da mu, to ai gobe ma ku ƙara, mana in kun koma kun ba da labari a kakkashe su musulunci bai taɓa ta'addanci irin wannan ba. Musulunci baya ƙetare iyaka, musulunci shi ne yake ba da ƴanci na ɗan adam a kowane lokaci. Allah ya sa mu dace. Ubangiji madaukakin sarki yana ishara ya zuwa wato kaso na uku. An gama bayani dangane da muminai, Allah ya sa mu a ciki, Allah ya sa mu dace. An gama bayani a aya da suka gabata dangane da kafirai, Allah ya tsare mu da kafirci. Sannan za a shiga cikin nau'i na uku waɗanda suka fi kowane nau'i hadari, domin haka aka masa tanadin wuta can ƙasa ma innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Wato su ko a wuta a can ƙasa suke, saboda illar su da kuma munin abin da suke akai. Wannan nau'i na uku su ne munafikai, waɗanda sun shigo musulunci sun bayyana cewa su musulmai ne da bakunansu, amma abin bai kai zuci ba, a zuciyarsu ƙarya suke yi, sun ɓoye saɓanin abin da bakinsu yake faɗi, sannan zuciyarsu koyaushe tana kallon inda za ta illantar da musulunci. Su munafikai a kowane lokaci zancensu yana saɓa ma aikinsu, sannan sirrinsu yana saɓa ma abin da yake bayyana a tare da su, sannan